Cewa masu kallon mu da sauraro za mu nuna muku yadda mutum zai samu subscribers da watching hours kyauta ba tare da kawani sha wahala ba. So amma kafin wannan muna bukata a danna mana subscribe sannan a danna ƙararrawa. Misali idan kai haka ga YT ka bude shi kamar haka, kamar da yadda kuke gani ga bidiyon da muka yi posting da watching hours da sauran abubuwa dai. Za ka iya danna haka sai ka zo videos, kamar yadda kuke gani yadda suka bude videos haka. Za ka iya farawa misali akan wannan sakamakon mata masu saka hotunansu a social media. Idan ka bude shi kamar haka, video zai bude kamar haka. So babban abin da ya kamata ka yi idan ka tashi shi ne sai ka danna alamar pencil. In ka tashi sai ka zo tax, to anan za ka samu subscribing da kuma watching hours. So sai ka lissafa wani bidiyo ake yawan gani a YouTube wanda ya kasance kusan duk sati ake yawan searching din shi. Sai ka fara kaman idan ka gama rubuta sai ka danna kwama, zai yi sama. Sai ka ƙarasa wannan, shi ma zai yi sama. Ga wannan ma shi ma an kasa zai yi sama. To abin da yake faruwa duk wanda ya yi haka, idan ya zo sashen ɗin wanda bidiyon da ka rubuta sunansu, to dole kai ma kuma naka zai fito. Daga haka za ka iya sa kusan duk adadin da kake bukata sai ka danna save. Yawwa, to yanzu abin da kake bukata ya hau. Duk wanda ya tashi yin sacin yana dannawa, yana yin sacin zai ga naka kai ma ya fito. Abin da muke bukata shine a danna mana subscribe sannan a danna ƙararrawa.